gaba daya. Salamu alaikum. Yana? Wa alaikum salam. Yana rawo. Barka da An yana ne kun. Kwaci. Kala, kira da yake kasu me bayan disi mutane ake doka ba wai abin sa. hadda nan din ma. Ai kowa da kwaro sa. Ake doka amma ga da kade kowa da kowa. Kowa kowa yake ba. Shi da ratawa ma. Ai abin nan kowa da kowa yake. Ba ga yanzu ba ta haike. Ina ma shi ina. Ina ma shi ina. Mai ta nan. Me mai ya wallah. Kawo ma agwagwa ne ka wuce min ga mashi ina nan. To ba Allah kada ni taimake ka. Mana ne da zafi wannan. Kan dai zalo. To ba da muna bane. Kan dai zalo. Na cire rumfan ne gaba daya. Sai na mai da mai na zamani. Mallan ina mashi ina. Ka kana? A'a, bai yiwa. Kamar ya bai yiwa. Inda binne mashi ina ai wurin kawo ina. Wanda bancin kuɗi ya tuna. Bancin kuɗi na. Zan baka cin kuɗi amma sai ka hishi hinda binne mashi ina. Kamar ya. Mallan ina mashi ina. Ga ta nan. A'a wallah. Ko ban jinin ka bane? Kai. Ina nawa hankali nawa. Kamar ya. Ba shaye-shaye ne yawo malle ka ce min ga mashi ina nan ina. To ni shasha ne? A kwana kan mashin. Ina ma gyara. Mai da ma mashin na zamani. Ka ce wai shasha kai? ina mashi ina tambayar ka nake ina mashi ina kana ce min kaza kaza. In min magana guda ka ce yana can an ba su a wanki. In ba ta ba su a wanki. Kace ka gane in na ƙara ma musu sai ka shako ni. Malam ina mashin ina. Wallahi Allah ko ka fito min da mashin ina. Sai ka dau gurban can. In ka shake ba ka shake ne ke da ko ka fito min da mashin ina. Ko ka fito min da mashin sai in ga ma gaskiya. Doli. Aji. Malam inda min da mashi ina ro Allah bare ce kai sun nake yin tafiya wallahi inna Aji. Inda mashi ina in tafiya wani kawo ina. Wai kamar ya mana. Za ka manta da iska. Ga mashin din kana mana. Malam ina mashi ina na rinka Allah ina halaka ka. Ina mashi ina. Ban Allah. Dan Allah ka hakuri. Zan ga ma gaskiya. Na rinka da Allah. Aljanu kawo kai na jiya. Da dare. Ai wallahi ko amiya ta kawo kanka yau ne ni gana na mashi ina. Ba haka bane. Mun da sacewa kai. Sacewa kai. Ai na rike Allah mai mai yau suka hada da mashi ko kuma na rike Allah ya rike mashi ya hake kai. Dan Allah ko in buga ma ita ga ifiya wallahi ko kai da mai mashi ina. na ran da Allah sacewa kai sai na siyo wannan na dauki asara. Na ce O hasara ke kai da ni ban sa hasara wannan. Wallahi ni Thank you. Ai malabi magana da ba shikenan. asara ne.